Barkanku da zuwa tashar HausaMovies. Subscribing ɗinku zai taimaka mana. Mun gode. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da rikayya da wayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa ta hoki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu rudani. Dan na san akwai labari ina da yakini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta dole yar uwa ki san zaki zazzage dukanta komai ki fayyace. Kece kika yi kira na in zo fadar ki in zauna Nawwara gare ki na yi rubutun da za ki rike shi ki nuna Nawwara akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna Nawwara akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce buri Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce zaɓi na Nawwara ke ce zaɓi na Nawwara, Nawwara, Nawwara kai ne buri. Nawwara, Nawwara, Nawwara kai ne zaɓi. Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce buri Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce zaɓi na Na gode, lallai na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hajiya ina kwana? Hajiya ina kwana? Hajiya ko na miki wani laifi ne ban sani ba. Nawwara lafiya? Nawwara, menene? Ban san mene wa Hajiya ba. Tun safe nake mata magana ta ita kula ni. Ko kallo na ba ta yi. To me ya haɗa ku? Babu abin da ne mata. Bata ma mun magana ba bare ta gaya min laifina. Ta karɓi Fatima ta miƙa masu aiki. Na kasa zuwa na karɓe ta. Ina so in ba ta abinci. Ba baya tsani ba za. Yadda take son ki ba ta juya miki baya haka ba. Akwai wani abu lalle. Bari je same ta. Anas,
ina jin tsoron me zai je zo. Ki ji tsoron Allah. Jami'a da kirki da ta. Au turo ka tai ka zo ka tuhume ni? Ne? Bawon mata? Baki taɓa yin abba da Lili ba, kuma baki taɓa yin mana abba. Amma da Allah ina son ki faɗa menene tsakaninki da Nawwara. Shine nace ashe zaka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni a wannan muhimmin al'amari irin wannan? Hajiya, kada ki nuna rashin ƙaunarki ga Nawwara. Tana ƙaunarki kuma tana kula da ke tun da shigo gidan nan ba da son duk abin da zai bata miki rai. Idan har akwai wani rashin fahimta ne da aka samu, to dan Allah da Annabi ki haƙuri. Boye bai bashi da nisan kwana. Abin da kuka dade kuna boyewa. Yau Allah ya tona asirinku. Na gane shi. Ciwon nan da take yi da kuka boye min. To na sani. Ajiya ai da sauki. In dai maganar ciwo ne kullun zuwa asibiti take kuma samun sauki take. Kaga ba sake haihuwa za ta yi ba. Kuma yaudara ta da ta yi. Ba zan taba dauke ido na akai ba. Dan ba zai yiwu ba. A'a jake babba ce. Dan Allah da Annabi ki yafe mata. Kuma wannan al'amari din na Allah ne. Haihuwar nan Allah ne yake. Kai dakata. Na rasa mijina da ƴaƴana 3 na haƙura. Kuma da kai kaɗai na dogara. Saboda haka ba zan taɓa yadda da wannan ba. Hajiya yanzu ne ke so ai. Ka sake ta kuma yanzu. Yanzu wannan kuke zan yi. Nawwara ke ma kin san ba zan iya rabuwa da ke ba. Gara na tafi gidanmu akan na shiga tsakanin ɗa da mahaifi. Ni ma uwa ce, ina kuma jin duk abin da take ji a zuciyarta. Zan nemi wata hanyar, amma ba wani ba. Kada ki ƙara cewa suke ki Nawwara. Na riga na rasa Hajiya. Ba za ta taɓa suna ba har abada. Soyayyar mu ta juye ta koma ƙiyayya. Ya Allah kan muta. Ina son iyalina. Ina raba ita ba san halin da zan shiga ba. Dan Allah, ka yi haƙuri Anas. Mu haƙura da juna. Ya fi mun kwanciyar hankali. Shaidar san da nake maka da ƙaunar da nake maka shine ka rabu da mahaifiyarka lafiya. Ka rabu da ni. Ka zauna da mahaifiyarka cikin farin ciki. Hajiya, dama na gama haɗa kayana ne zan tafi. Shi ne na ce bari na zo na yi miki sallah. Nawwara, ki yi haƙuri. Fatima dai za ta zauna a hannuna. Kin gani? Dan ni ma dai uwa ce, ki ma haka. Babu ki yi haƙuri. Kira. Ina kayan naki? Dama na bar kayanta, ban ɗauki komai a cikin kayanta. Lairaya ta. Ki haƙuri, kin duk kowa ma irin abin da zai samu ke ba komai. Ki haƙuri kin ji? Nawwara, Nawwara, ki bar wa Allah. Lafiya da ganki a falo. Sadiq ‘yar uwarka ta dawo gida. ‘Yar uwata? Wa kenan umma? Hajiya Turai ta raba ta da mijinta, kuma ta raba ta da ‘yarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me ya faru umma? ‘Yar uwarka ba ta da lafiya, kuma cutar ta ba mai wankewa ba ce. Wace irin cuta ce wannan umma? Ciwon daci take fama da shi tsawon lokaci. Ba mamaki ma mu rasa ta. Shi ne za su koro ta? Shi ne za su koro ta saboda ta samu larura? To, ashe daman ba don Allah suke zaune da ita ba?
damun ba don Allah suka aure ta ba? Dole mu kasance tare da ita a wannan lokacin. Sadiq, ka rinka dawo a gida da wuri. Insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe Nawwara za su tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata. Ni ma damuwa ta kenan. Ko ido ba na so in haɗa da ita saboda tausayinta nake ji. Allah ne kada ya san yadda take ji a cikin ranta. Sarki Nawwara, dole ne mu, dole ki ji tausayinta. Allah ya kama ta mafita. Ya aka yi san aurenta ya mutu? Ina bibiyarta. Na san komai tare da ita. To amma kai da kake dan uwanta, maimakon in fara jin zancen a wajenka, sai ka ji ka gaya mu. Bakin sanar da kai ne ba. Na ki gaya maka ne domin so nake na tabbatar ta gama idda. Sannan na sanar da kai. Saboda da zarar na gaya maka, to na san za ka harzuka da son ganinta, kuma hakan kaga bai dace ba tunda bata gama idda ba. Wato ranakun iddata ina sane da su a kirge suke, kuma da zarar ta gama na buga lissafi na naga cewa ta gama zan bayyana kaina daɗa gaya mata abin da ke cikin raina. Me kake nufi? Ya aka yi kasan kwanakin iddata ya kusa karewa? So da ƙauna da kulawa. Kaga irin ta ko, amma ka rage zurfafa so domin rasa abin, duk ran da ka rasa abin zai zo maka da sauki, ka gane ko? Lalle baka san so ba. Ai so da ƙauna kusan zan iya cewa su nake wa biyayya, kuma kusan su nake bautawa. Gaskiya ne. Kuma na fara son abu bana dinawa. Shine abin da nake gaya maka tuntuni. Kai aure, kai aure, kana da kuɗi, kana da ilimi, babu abin da baka tara ba, amma ka ƙi kai aure. Ka mai da zancen ka baya, kai ka san me yasa ban yi auren ba. Ina ganin ma kamar lokacin tashi na yayi, dauko mu je kawai. To, to ka gama kenan? Eh. Amma dai ya kamata a ce ka duba. Bari in je. Zan same ka a wajen mota. Ya. Baka dauko wallan. يا أرحم يا رحيم يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام اللهم أنت أمرتنا في دعاك وأتنا بإجابتك وقد دعوكنا كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذو الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. Allah ka mai maganin abin da yake damuna. Allah ka dubi ƴata. Allah ka dubi bayana. Allah ubangiji ka dube su ya rabbi. Ya ubangiji Allah ka shiga lamuran mu. Duk musulman da suke cikin tasifa da bala'i da tashi hankali Allah ka yaye musu kai mana maganin abin da ya fi karfin mu kasar su baki ɗaya rabbul izzati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamu alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Yana jiran ki a waje. Wane ne? Anas, tsohon mijinki. Na so ka tamkar raina ta rairaya kamar sabon kwai. Amma fa Nawwara ban ji daɗin yadda na ga Anas ba. Gaba ɗaya baya cikin hankalinsa. Duk yanayinsa ya canja ba kamar yadda na san Anas a da ba. Shi ne sake ki, amma kuma ya fi ki damuwa da shiga cikin wani mawuyacin hali. Nawwara. Ya Hajiya da jikarta, ina fata suna da lafiya. Suna nan ƙalau. ‘Yan uwa ma suna sawa a saki mata, ballantana uwa mahaifiya. Anas, ka cire komai a zuciyarka, ka kwantar da hankalinka. Na dai ba zan taɓa yafe kaina ba. Gaskiya ban yadda ba. In har ka ce ba za ka yafe kanka ba, kaga kenan za a zauna cikin wani hali.
kuma yanzu Fatima tana buƙatar ka. In kai haƙuri kwana biyu abin zai wuce a zuciyarka za ka manta kaga kamar ba a taɓa yin wannan rayuwa ba. Ni dai fata na Allah ya bani lafiya. Wannan cek ne na miliyan 5. Ki riƙe a hannunki. Anas, dan ka rabu da ni bana buƙatar komai a gurinka. Ni yanzu ba abin da nake buƙata sai addu'a kawai. Na yarda zan yi kuma, amma idan ta karɓa zan ɗan samu sanyi a cikin raina. Na gode, Allah ya ƙara arziki. Amin. Ban da Hajiya zai raba da ki, na ba. Bari na shiga ciki. Sai Kice kika yi kira na in zo fada nake in zauna Nawwara gare ki na yi rubutun da za ki rike shi ki nuna Nawwara. A haye dawo dawayya. Albishirinku jama'a, Dawayya Movies da kuma Rukayya Dawayya Channel wato 'yan tagwayen tashoshinmu akan manhajar YouTube. Mun shirya tsaf domin kawo muku shahararrun fina-finanmu na da na yanzu kamar irin su Ummi Sambo, Nawwara, Hawan Hawa, Hajjaju, Kun yi sake, Ta isa, Ta fisi da kuma Zato ne tare da shahararren shirinmu mai suna Jakar Mata Sirrinmu wanda muke kawo muku shi duk sati ranar Laraba karfe 8:30 na dare a cikin wannan tagwayen tashoshin namu na Dawayya Movies ko kuma Rukayya Dawayya Channel a manhajar YouTube. Kar ku manta, ku je ku subscribe Dawayya Movies Channel tare da Rukayya Dawayya Channel tare da danna kararrawa domin ci gaba da kallon ƙayataccen fina-finai da kuma shahararrun waƙoƙi na da na yanzu domin faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa a kowane lokaci. Kamfanin Dawayya Movies kamfanin ku ne. Kice kika yi kira na in zo fada nake in zauna Nawwara gare ki na yi rubutun da za ki rike shi ki nuna Nawwara. Akwai salo gare ni da ke sa masoya su zauna Nawwara. Akwai dubin kalami amma sai kin bani dama irera. Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce buri Nawwara, Nawwara, Nawwara ke ce zaɓi na Nawwara ke ce zaɓi na. Nawwara ke ce buri